ku yi hakuri, Allah ba ku hakuri idan na shiga da ku siyasa yau da yawa. Ka'idar addinin musulunci duk abin da ya shafi rayuwar mutane wajibi ne in malami ya sani ya faɗa, ko da abin zai zama sanadiyar ya rasa ransa. Don in bai faɗa ba ya ci amanar al'ummarsa. In bai faɗa ba ya ci amanar al'ummarsa. Ban ga dalilin da Nelson Mandela zai yi shekara 20 a cikin kurkuku ba don ya samu aljanna ba, sai don baƙaƙen fata su sami yanci. Malami ya ji tsoron yin yini ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya a cikin kurkuku a tafarkin samun aljanna. Da wani hujja da wani dalili kenan. A nan gurin ya kamata abin da ke wajibi shine ababai ga su kamar haka. Na farko, wajibi ne a gare mu musulmi duk yadda jarraba ta yi jarraba, rikon addinin musulunci fa dole sai mun sha wahala. Ba wai aikata shi a aiki ne ke da wahala ba, a'a gabar da zamu ci karo da ita daga wajen yan adawa ita ce take da wahala. Ga aya ɗaya da zan karanta muku duk kun santa. Allah ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, tsammanin ku za ku shiga aljanna haka kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa a bagas a maho ku shiga aljanna. Misalin irin abin da wanda ya shafi kafin ku bai shafe ku ba, irin abin da ya samu mutanen da suke kafin ku bai shafe ku ba. Kamar mun tambaya ya Allah me ya same su, sai Allah ce masatumul ba'sa